Salam, dakata. A yau zan ba da darasi akan abin da ake cewa breaker order block. Breaker order block, muna da order block kala-kala, sannan kuma kowace da yadda take forming. So insha Allah darasin da zan bada darasi ne akan abin da ake cewa breaker order block. Ya ake samun breaker order block? Mu kaddara wannan market ɗinmu ne lokacin da market take uptrending. Market tana uptrending, market ta yi fullback, ta zo aka samu break of structure aka samu change of character a daidai wannan level din. A daidai wannan level din aka samu break of structure. Idan ka lura a daidai wannan level din da mun samu change of character a nan, to muna da order block a daidai wannan level din. Sannan kuma a nan muka samu change of character, muka samu break of structure. Nan gurin a daidai wannan level din idan ka lura shi ma mun samu change of character. To shi ma a daidai wannan level din za mu iya cewa muna da abin da ake cewa order block a daidai wannan level din. Shi ma muna da order block. So tunda mun fitar da order block, muna da order block a nan gurin market an samu change of character, break of structure. Wannan order block din da aka samu a nan gurin breaking ɗinta da market ta yi, to a daidai wannan level din shine aka samu breaker order block. Wato order block ɗin da aka yi breaking nata, kuma order block ɗin da aka yi breaking nata market za ta ma aiki. Me aikin da za ta yi shine market za ta iya zuwa tunda ta yi breaking na wannan order block ɗin, to kuma za ta iya zuwa ta ainihin yi pushing up. Bayan ta yi pushing up ta zo ta retesting na order block ɗin nan. In ta retesting na order block kuma ta ci gaba da ainihin abin da ake tafiya, wato buying kenan, ta ci gaba da continuation. Haka kuma market za ta iya koya ma wani darasi, because breaker order block akwai inda take zuwa ya zamanto cewa wannan strong breaker order block ne, wanda garanti idan ka same ta to confirm fa market za ta tafi direction naka. Za kuma ta iya zuwa market ta baka matsala, ka samu breaker order block, sannan kuma market ta zo ta yi pushing up, ta zo ta yi breaking wannan order block din, sannan ta retesting kuma ta ci gaba da continuation na downtrending. So a nan gurin duk wata order block da aka yi breaking dinta, to a nan an samu breaker order block. Haka idan market ta dawo ta yi retesting na wannan order block din, kuma market za ta ci gaba da pushing up. Haka bil'aks, wannan na buy ne, mun yi bayani ne akan buy. Haka kuma za mu yi bayani akan sell. Idan ka lura lokacin da market take down trading aka samu change of character, a nan gurin, nan muka samu break of structure, nan muka samu break of structure. Breaking din wannan low din da aka yi, aka samu change of character a daidai wannan level din. Bayan an samu change of character a daidai wannan level, mun samu break of structure, market ta zo ta yi breaking na wannan order block din da aka samu a daidai wannan level din. Breaking wannan order block din da aka yi a daidai wannan level din shine aka samu breaker order block. Yanzu tunda an yi breaking wannan order block din, me ya kamata mu shine mu waiting market ta zo, tunda ta yi breaking, mu waiting market ta dawo ta yi retesting na wannan order block din, na breaker order block din. Idan muka yi retesting nashi, muka samu confirmation, mu enter trading zuwa continuation, mu yi selling, mu ma a tafi da mu selling. Wannan shine yanda ake fitar da breaker order block, kuma yanda ake trading a breaker order block. So wannan shine darasin da na kawo muku. Saboda haka insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu ga bayani akan abin da ake cewa inducement da kuma sweep liquidity. Sannan kuma ga waɗanda suke son shiga class na wani mentorship za su iya magana, su duba bio ɗina. Akwai wato number waya na, za ku iya duba ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allah zan yi response in muku bayanin yadda ainihin tsarin class ɗin yake. So mun gode sosai da ainihin kasancewa da muku. Sharing wannan video ɗin domin sauran 'yan uwa su masu gani kuma su amfana.